Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu. A yau na zo muku da wannan bidiyo ne bisa kan bayanin wani application ne yanda zaka rage wa bidiyon ka yauni domin ka tura ma wani aboki ko dan uwa ko wani dai makamancin haka. Kuma bayan wannan ma akwai mafi yawanci jama'a da dama wanda suke da buƙatar su aje wata bidiyo da suke da buƙata a cikin ransu suna ra'ayinta. To amma yaunin bidiyon sai sanya su kasa ajiye wannan bidiyo a cikin series. To amma insha Allah idan ka amfani da wani application din zaka iya riga bidiyon ka nauyi kuma sai ka bar ta a cikin sallarka don saboda kana da ra'ayinta. Sai ka biyo mu je cikin Google Play Store don mu sabko application din da zaka yi amfani da shi. Mun gode, assalamu alaikum. Kada ka manta da dan uwa da mana subscribing, kana ka danna mana karwarwa sannan kai sharing bidiyon mu domin yan uwa jama'a su ma su kalla su amfana. Mun gode da kula da kuma assalamu alaikum. Sai mu je cikin Play Store domin mu download din application inda za mu yi amfani da shi. Sai mu shigo ana cikin huskar Assalamu domin mu ga Google Play Store, sai mu shiga cikin shi. Bayan mun shiga cikin Google Play Store din kamar haka, za mu je can gurin message daga sama, sai mu rubuta video folder, compressor. To ka gani kafin in ida sa rubuta ma deja ya bani shi gashi nan gurin. To insha Allah ko kai ma ka fara rubuta da ka dan je ka zai ida sa kawo ma shi tunda deja wannan gashi nan sai ka danna fuskan shi. Bayan ka danna fuskan ya to ka gani ainihin application din da za ka yi amfani da shi. In ba na application din bane kada ka yi amfani da wani wannan. Yanzu bari nuna ma logon application din misali. Ka gani wannan shine logon application din. Dan in ka shiga inda ba wannan logon maka gani to ba shi bane ba. To yanzu application din namu ka gana da buƙatar visa yanzu bari mu yi mishi domin mu ga yanda za mu yi amfani da shi. Tunda deja da na riga na yi download din shi tun can baya saboda ina amfani da shi da mu. To yanzu gashi nan ina mai visa yanzu. Kenan sai mu dan jira mu gani insha Allah tunda ya riga ya fara mu. Sai mu dan ƙara hakuri mu gani saboda yanayin rezan namu wani lokaci ya zo da ƙarfi wani lokaci kuma sai ka gani sai a hankali. Insha Allah sai mu dan ƙara mai uzuri mu gani yanda zai bari. Tunda yanzu deja ma ya riga ya wuce rabi ina ji. Yanzu muna zuwa 64 deja ya rabi ya wuce mai naji. Insha Allah zai ya kusa gama kawai, ba zai wani bata lokaci ba kawai, zai yi dasa gama kenan sai mu yi muku bayani dalla yanda za ku fahimci abin da muke son nuna muku. Saboda muna so ne ya kasance a ce komai muna yin shi a gaban idan jama'a domin su ma su gani. Ko da gobe suna da buƙatar su ma ba tare da sun samu wata matsala ba za su yi abin da suke so cikin sauƙi insha Allah. Yanzu ina ji ya kai 15 kenan sai mu dan ƙara uzuri mu gani sai mu ga kawai ya kusa gama ma insha Allah mu dan ƙara uzuri dai kaɗan. Masu kallo mu dan ƙara uzuri dai kawai insha Allah ya kusa gama ko kasari zan ne dan rike yanzu ba kamar da su da harko ba. Yanzu ya kai 16. To alhamdulillah yanzu ya kai 19 sura ɗaya kawai insha Allah. Daga ya ciki kenan sai mu gani yadda zai bada.
To alhamdulillah gashi nan ya gama. Yanzu zai installing kenan sai mu gani. Sai mu dan jira, service kin namu ne wallahi bai da ƙarfi. To alhamdulillah bayan ya yi da komai yanzu zai nuna ma open sai ka danna saman kai. Bayan ka danna open zai ka bashi dan lokaci domin ya shiga. Yawwa to alhamdulillah bayan ya shigo wannan sune ainihin bidiyon da ke cikin sullata. Yanzu bari in zaɓi ɗaya daga cikin bidiyon na ɗauki yanzu wannan kaga na danna next. Yanzu ba na danna next ya nuna mana wannan huskar. To nan wasu sama shine wanda zaka ringa ma bidiyon yau ne. Sauran kuma za su iya ƙara ma bidiyon taka kyawu amma za ta ƙare wani gaskiya. To yanzu sai ka danna compressor gashi nan idan kana da buƙatar ka rage mata yau ne. Yanzu bayan na danna compressor yanzu gashi nan kaga ya taho shi. Ya ta sai mu dan bashi lokaci mu gani. Insha Allah yanzu cikin ƙaramin lokaci da zai kammala inda su sai mu yi gudun sauran abubuwan da suka dace. Da shi nan da ya fara da yin insha Allah. Insha Allah wannan ba zai bata lokaci ba ma kamar na wancan kuma insha Allah cikin ƙaramin lokaci yanzu zai yi da sako. Da yake bidiyon tamu tana da ɗan yauni kaɗan shine ya sa mata ɗan jinkiri. Sai ku ɗan yi mana uzuri masu kallo don saboda muna so mu bi abin ne daki a hankali yanda mutum zai yi saurin fahimta ba a yi abu ba da gaggawa kuma mutum ba tare da ya fahimci abin da ake nufi ba kenan kaga babu daɗi. Shi yasa muke so duk abin da za mu yi muku nuni bi shi a gaban idon kuma ba a hankali yanda kowa zai yi saurin fahimtar abin da ake mai bayani bisa kan shi. Insha Allah sai mu ɗan ƙara jira magana yanzu ya ta kai 40 har da wani abu ina ji. Yanzu idan muka ce ga zami kaga muna iya huce wannan gurin ba tare da mun yi ba compressor din misali mun rage ma bidiyon tam yau ne a gaban idan jama'a. To kenan kaga yanzu mutumin da yake da buƙatar shi ya rage mata shi bidiyo yau ne idan bai ga bayan da aka yi ba mamaki wani idan ya zo shi bai san ba ta yanda zai shiga domin ya ga ya rage ma garin ya rage ma bidiyon tashi yau ne sai ka ga ya ma ƙara mata. Kenan kaga aka samu sabanin maganar da aka yi kenan kaga sai ga cewa kamar ba gaskiya bane ba abin da aka gaya mai. Amma insha Allah kawai idan kai hakuri kawai za ka ga abin da muke muka bayani in ya so kuma kai ma sai kai ka gani. To alhamdulillah yanzu gashi nan dai ta kai kusan 80 har da wani abu. Insha Allah yanzu kawai za ta yi da kammalawa. Yanzu ta kai 12 gashi nan. Ta kai 17 sai mu ɗan ƙara jira mu gani insha Allah yanzu za ta yi da kammalawa. To yanzu ta yi 19. Alhamdulillah to yanzu ta kammala ma. To yanzu kaga daga cikin bidiyon da na yi compression ta gata nan daga kotan dama ta baka zaɓi guda biyu da wanda aka rubuta original da wanda aka rubuta compressor.
wannan original wanda kaga rubuta shine ainihin yaunin bidiyon mai 77 kina megabyte, kuma wancan mai 22.7 megabyte din nan wanda aka yi compressor din shi ne wanda aka rage mai ne misali. Kakka damu da wannan, sai ka danna okay. Yanzu bayan ka danna, inda bari mu dan jira mu gani tallace wannan sai mai wannan kenta. Bayan mun wannan kenan yanzu dan kana so kai sharing din bidiyon, zaka zo ka nan gurin ka danna gashi nan duk inda kake so kai sharing din ta, misali ka gani Facebook ne, ina ne, ko ina daidai inda kake so sai kai. Yanzu bayan ka gama wannan sai ka zo can ga ta kibiya sai